mini na ga yezu mu ci la Agaie-Katcha-Baro la de buru lo saraya na wi ganto gan eko na naki daga gayo kin baro na unje eko na gena amma so kwa yito fesarati a kungilan eko na ya kami ga da gwamnati na amma yinan na ya eko wowa na etunci ga dejiji na Agaie-Katcha-Baro nga ba so kun da mini eko na ji wa special funding ya Niger state na na moto za na contractor da ba ga na ji contract unci na kamin dondo ye lugwa e fozu maji nga kaya tundo ciji mu kube daga kindembo ngala kaya ji la ci ngala mu ci la de tun la amma yinan na mi wogan a ga wa ci gaba bi e tun lo yani Agaie-Katcha-Baro port me lu bazabe etugici ji yake nufin malu bazabe to gwamna wore yi jin kokari degi yake mna wajeje wa dejiji kemna yiwuna gwamnati Buhari na sokogwaka amma yinan na ide president worwani na mai kamin ulo na jana no sai je fedu biyu madamini ezana ba biyu na Agaie-Katcha-Baro port kamina conceive na tafawa balewa nga conceive idea ya Baro porto ebona unlokin America mu ci dale da nan doci na mu di similarity be Baro na kaminu jina go conceive idea gan ngwaya la Baro inland portajo to don doyan zanaji bazu mana so ko lugwa ya wuce shi dan buru ba ma yinan na ibo na ipe na wuya kin Nigeria na mu ya kin arewa pataki na wa fe na dole ya kutati ubo ya wagwafi be jama'a ya arewa pate be jama'a be ebo yi de be lawin lo eba shugaban kasa ga enana yin da mini project na arewa waguju ya guni loguto tana so ko gabe ina so ko iya babe ga so ku ya won diujina iga Baro port ga unga de won yinan na wagale ade equipment ne guba nan goya ga da porto na an wuce shi kuda shi bane har efozu maji Buhari to long da commission ya indo ciji mini na ga yezu mu ci la Agaie-Katcha-Baro la de buru lo saraya na wi ganto gan eko na naki daga gayo kin baro na unje eko na gena amma so kwa yito fesarati a kungilan eko na ya kami ga da gwamnati na amma yinan na ya eko wowa na etunci ga dejiji na Agaie-Katcha-Baro nga ba so kun da mini eko na ji wa special funding ya Niger state na na moto za na contractor da ba ga na ji contract unci na kamin dondo ye lugwa e fozu maji nga kaya tundo ciji mu kube daga kindembo ngala kaya ji la ci ngala mu ci la de tun la amma yinan na mi wogan a ga wa ci gaba bi e tun lo yani so ye percent on totu gan dama ya won ebana contractor no yinan we contractor yen giki in Nigeria is an indigenous contractor yo so yesun tu gan waga lotun na vai wace jin kem no gwayina wa san gwamnati na ka yesun agale na gunaye ala ya wai gan wato dioji na so nga ba so ko aga gan ko na jijin na gabe kenan gan dredging be one or two issue na gabe kenan ya bazu kem na me ga wannan nusa yi ja cha zuyin babe gwamnati ya be asiwaju an kamin be mi na fozu majina afi do biyu madamini energy abazu etubo na so wale ga energy kwata ku da waje so ko gu dami uncha fe jici be iko yin so kwe wale boro lobia kin nufi wala eburu lobia kin neja wala bia kin arewa to Nigeria to kwata so ye babe so kwe ga so kula ungu jun yayi within lifespan ya gwamnati ya asiwaju